shi yasa idan kan lura a cikin dabi'u na ahlus sunna akwai khawarijanci a cikin dabi'u kaushi da aka mu'amalanci mutane da shi a irin wannan babin an dauki dabi'an khawarij ne aka dasa ta cikin tafiya har yanzu dabi'an tana nan kaushi kaushi saboda me abinda zai nuna maka shine sai ka ga musulmi wanda yace ahlus sunna sai ka same shi da kaushi akan dan uwansa musulmi da laushi kuma akan kafiri ashidda'u 'alal muslimin rahama'u 'alal kuffar zaka samu wannan kaushi sosai kuma yana gani wannan kaushi addini ne daga cikin kaushi shine kafirtar da mutun da sabo at-takfir bil ma'asi dan bid'a kafiri ne alhali bid'a nan mukaffira ko ba mukaffira ba mukaffira amma kafiri ne wanda ya kaza kafiri ne shi yasa ku nuno da cewa wanda suke irin wannan maganganu yanzu Allah ya jarabe su da duk abin da suka kafirtar da mutane da shi duk yanzu Allah ya jarabe su dum a ciki a yanzu haka kuma ba dama kai inkari duk wani laifi da an yi amfani da shi an kafirtar da wasu yanzu a cikin majmu'in waɗannan mutane ko wanda suke aikata shi wani a bayyane wani kuma ba a bayyane misali da can ana magana kan mutum ya suturke matansa a cikin gida mata zauna cikin hijabi in ba haka ba kaza ne wanda ba sa ba kaza ne ba rahama kaza ne sai da aka wayi gari an ga wani ya shiga jirgin ruwa da matan shi fili ana gani kuma wanda gani kamar wayewa ne kuma ba haka ba ne to kun ga abin kenan in kance za mu yi addini kuma ba littafi za mu ba cikin littafin da za mu koyi addini ba za mu koyi addini daga hawan nafs da jin haushi to abinda muke gudunsa da shi za a jarrabe mu da ana magana kan amana da komai yanzu ina amana magana kan amana riƙe amana kaza wanda kaza ne sai yanzu cin amana shi ne ɗabi'an da ake ganin cewa ita ce amana dukiyar mutane cin dukiyar mutane mai sauƙi shi yasa irin waɗannan maganganu ba a so a ji su ba a so a saurare su har ma ya zama sauraron gaskiya ma ya zama laifi kai ne a wani lokaci daga cikin lokuta kai ne mai gaya mutane gaskiya mai faɗa mutane gaskiya to amma yanzu kuma ba wanda yake kyaman jin gaskiya kamar ka saboda haka an jarrabe mu da abin ko ba a jarrabe mu ma yawwa gashi fili saboda me saboda akwai kibir girman kai cewa ni na fi addinin nan ni ne na fi gaskiya na fi karfin kaza kuma addinin nan kuma ba mutum bane abin da yake cikin littafi shine addini ba mutum ba mutum ba ma'sumi ba amma abin da yake cikin littafi ma'sumi ne sunna ta annabi ma'sumi yace wadih mana fahimta ko yace fa insha'a a'allab afa anhum idan Allah ga dama zai yafe mu bayin sa duk wani sabo idan kai Allah zai yafe in Allah ya ga dama ba kuma Allah ya ga dama ya fiye maka ka sani ko baka sani ba zaka iya sani ba kai da ka kafirtar da mutum ashe Allah ya yafe masa tuntuni kai ka kafirtar da shi me yasa ka kafirtar da shi kai gini akan zahiri amma Allah kuma cikin rahamansa kuma ya yafe masa kai kuma ka ci gaba da kafirtar da shi ka ci gaba da kafirtar zai yi ma wannan yawan kafirtarwa da tafsiki da tabdi'i sai yasa Allah ya fishi da kai sai ya jefa ka cikin wani abu kuma ba zai yafe maka wannan abu ba ma lissafi da shi wa adkhalahum aljannata awwalan sai Allah shigar da su tun farko ma tun karan farko ma tun daga kabari ma in an fita ma aljanna za a tafi ba wai za a shiga wuta ba in Allah ya ga dama shi yasa idan mutum ya saba Allah ɗaya biyu uku baya nuna cewa Allah ya fi shi da shi baya nuna haka sai dai idan mutum ya yawaita to wannan kuma ana ji masa tsoro amma mujarradin mutum ya yi laifi guda ɗaya biyu haka kace Allah ya fi shi da shi to wannan kwakwalwan gama garin mutum ne da bai karatu ba amma mutumin da ya karatu ba zai fahimci haka ba haka malam Usaimin ya yi bayani cikin tafsirinsa tafsirul Qur'anil Karim